إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك يموى مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركم مودة ساكتة دواء وانا يمتشي نرانر لتنن يو هدو هدو قوات الرمضان هجرا منذ صلى الله عليه وآله وسلم دبو دياد داري هدو دا تلاتين دا اوكو وانا كميزو داي داي دا عشرين دا اوكو قوات بقوي ميلادية تدبو بير شعبيو وانا مجلسي نتفسير القرآن ميقرما وانا بيكي تشكين تفسير سورة النحل كافو مشقا ayoyin da zamu fassara a wannan zama insha Allah zamu ansa kadan daga cikin tambayoyin da suka zo hannu. Akwai wani yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yace labarin saniyar da ta yi magana ga ubangidanta zai iya zamantowa tsarkakewa ga Abubakar da Umar game da abin da yan Shi'a suke faɗa sanadiyar yarda da imaninsu da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Wannan ko shakka babu ɗaya ne daga cikin ɗaruruwan dalilai wanda suke tabbatar da girman matsayi na Abubakar da Umar tare da sauran sahabbai gaba ɗaya. Alkur'ani ya tsarkake su a ayoyi da dama, haka nan hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam masu yawan gaske sun tsarkake su, sun kuma tabbatar da cewa babu wasu mutane a doron ƙasa da Allah ta'ala ya halitta suke da tsarki da nagarta in ka ɗauke annabawa da manzanni kamar sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma waɗannan sahabbai Abubakar da Umar da Uthman da Ali suke jagorancinsu, su ne shugabanninsu. Sannan a cikin huɗu ɗin Abubakar shi ne gaba, sannan Umar, sannan Uthman, sannan Ali. Wannan ita ce aqida ta musulmin duniya gaba daya, wannan ita ce aqida ta ahlus sunna wal jamaa. Saboda haka wannan ɗaya ne daga cikin dalilai masu yawa. Sai wannan shi kuma da yake tambaya yake ce yana so a yi masa ƙarin haske game da maita, saboda wasu suna ikirarin maitanci har suna cewa su suka cinye wani da wani. Saboda haka yana son ƙarin bayani. A maita ba wani abu ne, maita tsafi ne, wato tsafi ne shine maita, kuma duk wanda ya zama mayin ne da gaske to matsafi ne. Saboda haka ba ita ce kambun baka ba kamar da wasu ke so su alakanta abinda muke cewa maita a adabin Bahaushe da kuma abinda ya zo a sunna na maganar al'ain. Al'ain shine kambun baka, mutum ya ga abu ya bashi sha'awa ya yi magana akan abun ba tare da ya sa Allah a ciki ba, ba tare da ya ce Allah ya sa albarka ba ko tabarakallah ko wata kalma dai irin wannan. To wani lokaci wannan ganin da ya yi da sha'awar da ya yi na abun yakan iya tasiri akan abun, sai a ga yana lalacewa, yana balbalcewa, yana shiga wani hali. To shi mai irin wannan halittar ba wai shi yake yi wa kansa ba, ba shi yake jawo wa kansa ita ba, halitta ce. Haka Allah ta'ala yake yin wasu mutane da ita. A cikin sahabbai an samu irin wannan, kaga ba za ka ce akwai mayu a cikin sahabbai ba. An samu irin waɗannan wanda har annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ainu haqqun walau kana shay'un yasbiqu al-qadar lasabaqathu al-'ain. Wato kambun baka gaskiya ne, da akwai wani abin da zai wuce kaddara ko ya riga kaddara, to da kambun baka shi. Saboda kambun baka akwai shi, amma maita wannan tsafi ne. Saboda duk wani maye na gaske to matsafi ne na gaske. Sai shi kuma wannan da yake tambaya yake cewa shin da gaske ne bayan rasuwar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin ɗalibansa akwai waɗanda suka rubuta karamominsa har suka yi ta hikaito waɗansu
wato har suka yi taikaito waɗansu maganganu na shirka kamar cewa duk abin da za ka faɗi a kan shirkul islam to ka faɗi babu zunubi. To babu shakka babu wani malami da ya yi suna ko ya yi wa al'umma aiki da zai bar duniya ba tare da almajiransa sun yi rubuce-rubuce a kansa ba, sun faɗi irin matsayinsa da irin martaba da Allah ta'ala ya bashi. Babu wani malami da ya yi irin wannan suna ba ce an yi masa irin wannan. Saboda haka Ibn Taymiyya an yi rubuce-rubuce a kansa, kuma almajiransa sun yi rubutu a kan tarihinsa. Ibn Kathir a cikin littafinsa Al-Bidaya wa Nihaya ya koro tarihin Ibn Taymiyya da yawa a gurare daban-daban a munasaba daban-daban. Haka nan banda shi Al-Hafiz Az-Zahabi a cikin littafansa na tarihi kamar a tarihul Islam ko zaidu tarihul Islam ya kawo tarjamar Ibn Taymiyya, kamar a cikin littafinsa Tazkiratul Fuffar ya kawo tarihin Ibn Taymiyya. Haka nan Ibn Abdul Hadi yana da littafi sunan shi Al-Uqud Ad-Durriyya بمناقب الشيخ الإسلام ابن تيمية. شيما الماجر ابن تيمية لي كما يا أمبتشي لداما لدتكم مرتبة لمطعي لدرجة لألا تعالى يوم ونبا وان الله أقوي لتافن المناقب العالية نا هو الأعلام العالية في مناقب الشيخ الإسلام ابن تيمية نا عمر ابن البزان. شيما يا خاذي كيتو أبو بوا ناصيه وعلى سكشاف ابن تيمية. To amma cewa an yi maganganu na shirka har kuma aka ce duk abinda za a faɗa a kan Ibn Taymiyya a faɗa ba laifi ba ne, wannan wata magana ce da kowa ma in ya ga dama sai ya faɗa ya ce an faɗa. Abinda ake bukata duk maganar da ka faɗa ko ka so ka soki almajiran Ibn Taymiyya, don wannan ba za ta zama laifin Ibn Taymiyya ba, kaddara ma an faɗa to ba zai zama laifinsa ba, sai dai ya zama laifin shi wanda ya faɗa. Kamar yadda abinda Kirista zai faɗa dangane da Annabi Isa alayhi salam da ce ɗan Allah ne ko ɗayan uku ne, ba zai zama laifi ga Annabi Isa ba, sai dai ya zama laifi ga shi mai faɗa. To kaddara ma wani ya faɗa, wannan ba zai zama cutarwa ga shi Ibn Taymiyya ba, ballantana ma mu ba mu san cewa wani zai faɗi maganar cewa duk abinda za ka faɗa ko ma menene ne ka faɗa ba zai zama zunubi ba. Wannan magana ce wanda kowa ma ya ga dama zai iya faɗa ya ce an faɗa. Abinda ake bukata shine idan akwai sai a ce a littafi kaza a guri kaza ga abinda aka ce, wataƙila ma shi bai faɗar maganar cewa an faɗa ɗin, ya karanta ne bai fahimci larabcin ba, saboda haka ya yi gurguwar fahimtarsa kuma ta ci karo da mummunan kuduri da mummunan niyya, saboda haka sai ya yi masara ta yadda yake so. Saboda haka mu anan ba wani abu da zai taɓa martaba ko daraja ta Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya shine wanda ya sadaukar da rayuwarsa a lokacinsa wajen kare tauhidi da gwagwarmaya da firjiya akan cewa sai an tsaya akan sunnar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, bayan malaman gari duk sun masa ca amma wannan ba su sa ya ja da baya ba. Saboda haka wannan ba wani abin damuwa ba ne, kuma dukkan wani wanda zai bi tafarkin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama to sai ya gamu da matsiya, sai ya gamu da waɗanda suke ƙoƙarin yi masa ƙazafi da ya rufe da sharri. Ba za ta yiwu ka ce za ka bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ba za ka ɗauki abinda wannan hanyar ta gada ba. Abinda a hanyar annabawa, hanyar gaskiya ta gada shine gaskiya ce amma tana da matsiya. Saboda haka in za ka rufe gaskiyar to kai da za ku tafi tare da matsiyan kuma. Amma ka ce kai za ka ɗauki gaskiya amma kuma kada a hakika, kada a yi maka, kada a yi gaba da kai ko kada a tsane ka ko kada a tsangwame ka ko kada a yi maka sharri, wannan baka so ka bi gaskiyar ba. Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al-aduwwi shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura. Wa to haka ubangiji yake sawa dukkanin annabawa, haka Allah yake sanya musu aduwan makiya daga cikin mutane da aljanna. Saboda haka babu wani annabi da Allah ta'ala ya aiko a doron kasa wanda ba shi da makiya. To haka nan duk wanda zai gaji hanyar waɗannan annabawan zai gaje ta tare da makiyanta ne, ba zai gaje ta ita kadai ba, ya ci moriyarta ba tare da ya kuma haɗu da irin abin da yake cikinta na ƙalubale ba. Sannan yake cewa kuma a cikin rubuce-rubuce da ɗalibansa suka yi, wai gaskiya ne ya taɓa gaya musu cewa
cewa wai ya san wani abu wanda da zai bayyana musu, wato da zai bayyana wa su ɗaliban da sun watsi, wato sun tashi sun bashi, wato da sun fashe sun bashi saboda munin abin da zai faɗa musu shi da sun gudu sun bashi. To duk wannan dai kamar dai magana farko ce, ita ma sai a faɗi a ina ya faɗi wannan, wannan hikaya ce ma an ce ya ce. To saboda haka a yadda Ibn Taymiyyah littafansa suna nan, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa yawan rubuce-rubuce a duniya, saboda rubuce-rubucensa kuma da dama Allah ta'ala ya tsirar da su, ya kubutar da su, suna nan a hannun musulmi a ko'ina a duniya ana karantawa. Saboda haka in aka ce ya ce ta za sai a ce ga inda ya faɗa, ga shafin, ga littafin, kaga shi kenan. Idan hakan ne sai a san me za a ce a kai, in kowa haka bane kaga duk magana ma ba su taso ba. Abinda muka sani shi da kansa yana sukan wasu daga cikin bulatu sufiya, ina tsammanin Hallaj, Hallaj Abu Mansur al-Hallaj, Abu Mansur al-Hallaj, akwai inda aka ruwaito yana cewa wa rubba jawhari ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu al-wathana wa lasta halla rijalun muslimuna dani yarawna aqbaha ma ya'tunahu hasana. Wannan ta bangaren sufai an samu wanda ya dubi kirjiye irin wannan magana, cewa rubba jawhari ilmin law abuhu bihi laqila anta mimman ya'budu al-wathana, yace akwai walawalan ilimin da na faɗa muku su da kun ce ni ninki nake bautawa. Yace walasta halla rijalun muslimuna dami, yace da wasu mazaje musulmi sun halatta jini na, ya rauna aqba ma yatunahu hasana, wanda ganin mafi munin abinda za su yi mun na cutar da ni ko kashe ni abu ne mai kyau. Wato anan yana ishara ne zuwa ga abinda ya shafi wahdatul wujud, abin da ya shafi hululi da ittihadi, wanda aka sanci da shi na cewa kowa ka gani komai ka gani Allah ne, ko shi ma Allah ne. Daga duk mutumin da zai rinka yaɗa wannan aqida, babu shakka musulmi ba za su ɗauke shi a matsayin musulmi ba. Shi ya sa yake cewa wannan walawalan ilimi ne da ba zai rinka bayyana su ba. To amma kuma ya bayyana ɗin, kuma sun ja masa matsala a zamaninsa. Wannan shi muka sani Ibn Taymiyyah ya kakka waɗannan magana, kuma yana daga cikin waɗanda yake suka. To yaushe kuma za a ce shi ya dawo kuma yana faɗa irin wannan? Waɗannan su ne tambayoyin da za mu iya amsawa yanzu, sai kun koma da tafsirinmu insha Allah. Bismillah ma na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi anzala minas samaa'i ma'an lakum شراب لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. نعم آية لمسة كان أحسنت أجير على الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. قد ألا تعالى يتجاو على الله قصد السبيل كما بيبي تتشير حنيا كو حنيا مديديتيا tana jagora ne zuwa ga Allah, tana nusartarwa ne zuwa ga Allah. Wa minha ja'ir, daga cikin waɗannan hanyoyi akwai karkatacciyar hanya. Walau sha'a lanadakum ajma'in, kuma da Allah ya ga dama da ya shiryar da ku gaba daya. Mun yi magana akan cewa akwai fassara daban-daban da malamai suka yi wa wannan aya wa 'ala Allahi qasdus sabil, wanda muka faɗi fassara da tafi inganci daga cikin fassarori. Fassara biyu ita su ne mafi shahara, fassarori guda biyu su ne mafi shahara. Fassara ta farko ita ce wacce muka yi, fassara ta biyu wa 'ala Allahi qasdus sabili, kuma bayanin tafarki madaidaici na ga Allah, wato shine yake bayanin menene tafarki madaidaici.
wannan fassara ce da akai ga wannan aya amma fassara da tafi inganci ita ce wacce muka yi ta farko wa ala allah qasd as-sabil ma'ana as-sabil al-qasd wa as-sabil al-qasid wa as-sirat al-mustaqim tafarki madaidaici yana nusantarwa zuwa ga allah anan muka ce da a ce wani zai ce dan menene ba ai amfani da ila ba wacce take nuna tikewa aka yi amfani da ala wacce take nuna wajibci Allah ta'ala ya amfani da ila inda aka yi nufi tukewa kamar inna ilaina iyabahum ko inna ilaina marji'ahum da sauran marji'ahum da sauran ayoyi masu kama da haka an yi amfani da kalmar ila inda ake nufin tukewa a gurin wajibci kuwa Allah ya amfani da kalmar ala ne inna alaina thumma inna alaina hisabahum وما من دابة في الأرض إلا على الله إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. ونقول ألا ألا وأنا أيضا سندوا ما أنا وجب شيني. تشيني وسودة أشكيم على ملك ابن القيم رحمه الله تعالى أشكي لتاك سمدارج السالكين يكي بعد أنسر سر ديكي تشكيم أمفاني دكالمر على أنبا إلى ذا. يكي على anan Allah ta'ala yayi amfani da ita dan ya nuna cewa wanda yake bin hanyar da Allah ta'ala ya aiko annabawa da ita hanyar musulunci to wannan shine yake bisa shari'a shi yake kan shari'a kamar yanda Allah ta'ala ya faɗa akan haƙƙin mu'minai a farkon suratul baqara ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun kaga sai aka yi amfani da kalmar ala ulaika ala hudan wato suna kan shari'a daga ubangijinsu kuma annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama shi ma Allah ta'ala yayi masa amfani da kalmar ala yace cewa fatawakkal ala alhaq fatawakkal ala allah innaka ala alhaq almubin fatawakkal ala allah innaka ala alhaq almubin wato kai kana bisa gaskiya wacce take mabayyana saboda haka dukkan wani wanda ya rike shari'a ya rike gaskiya ya rike alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama to wannan yana kan doran gaskiya saboda haka kalmar ala anan sai ya zamana tana da ma'ana wacce take nuna cewa dukkan mutumin da ya rike musulunci to yana kan doran gaskiya yana sama da gaskiya kuma fa'idar da take cikin amfani da kalmar ala akwai nuna fifiko da daukaka na mutumin da ya rike gaskiya duk mutumin da ya rike gaskiya to yana samun daukaka yana samun fifiko saboda yadda gaskiya da shari'a suke da fifiko akan dukkan wani abin da ba su ba to shi ma haka zai samu irin wannan fifiko saboda haka ya tsare can wato tozan gaskiya saboda haka ya samu daukaka shi yasa aka yi amfani da kalmar alallahi qasdu sabili maimakon kalmar ila sannan kuma ala din dan ta nuna cewa akwai kalmar dilala da aka boye a cikin jumla din a cikin aya dilala kuma tana nuna shiryarwa shiryarwa kuma a larabci kalmar dalla ya dullu ana amfani ne da ala wajen ta'diyarta a ce dalla ala kaza ko dallahu ala kaza idan ya nuna masa wannan abun ya ja hankalinsa ya shiryar da shi a kansa saboda haka wanda yake bisa gaskiya to asaba yake sabanin wanda yake kan ƙarya wanda yake kan ƙarya to a cikin ƙarya yake dubu shi ƙarya ta baibaye shi ta ko ina har ma ya nutse cikin tabanta shi ba saba yake yowa ba kasa yake shi yasa zamu ga inda ake maganar shari'a sai ai amfani da kalmar ana inda kuma ake maganar bata da tabarbarewa da lalacewa sai ai amfani da kalmar fi dan a nuna cewa shi wannan da ya bace yana cikin taban bata kuma kasa yake yi kuma batan ne ya zagaye shi ta ko ina kamar yadda Allah yake cewa wallazina kazzabu bi ayatina summun wa bukmun fi dhulumati kaga ce fi dhulumati man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim wato wadanda suka karyata ayoyinmu summun kurame ne bebaye ne fi dhulumati suna cikin dufai hakanan Allah yake cewa innahum lafi shakkin minhum murid
misali akwai da kalmar fi lafi shakkin minhum murid wato suna cikin shakka mai tsanani dangane da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi kuma kullu da fadar Allah da yake cewa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin kuma wa inna aw iyyakum la'ala sai aka amfani da kalmar ala hudan amma da aka zo bata aw fi dalalin mubin saboda haka shi wanda yake kan shari'a to sama yake shi kuma wanda yake bisa bata to wannan kuma kara kasa yake har ya je asfalat safilin saboda haka wannan ita ce hikimar da ta sa aka yi amfani da kalmar ala anan ba amfani da kalmar ila ba sannan Allah ya ce walau sha ala hadakum ajma'in da Allah ya so ya ga dama da ya shiryar da ku gaba daya wato shiriya kamar yadda ku sani iri biyu ce akwai shiriya ta bayani wacce Allah yake bayyana wa mutane gaskiya yake nuna wa mutum abin da yake gaskiya da wanda ba gaskiya ba don ya zaɓi ɗaya inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura wa hadainahu najdain ubangiji yana ba mutum zaɓi ko yabi nan ko yabi can ya bar wa mutum dama ta ya zaɓi abin da yake gani shi ne daidai shi ya yi masa ubangiji ne zai masa bayani ta hanyar aiko da manzanni ta hanyar saukar da littattafai a gaya masa ga abin da yake daidai ga abin da ba daidai ba shi kuma sai ya zaɓa wa kansa wanne ne yake ganin zai bi ya fishe shi to in yai haka abin da ya fi karkata gare shi to kuma nan sai ubangiji ya tallafa masa a kan wannan liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha'a Allah rabbul alamin don haka ko da kai ka so ka zaɓi abu to ubangiji kuma shi ne zai baka dama don babu kuma wani abin da mutum zai yi a cikin mulkin Allah ba tare da mashi'arsa ba ba tare da iradarsa ba don haka Allah ya ce walau sha'a la hadakum ajma'in da ya ga dama da ya shiryar da ku gaba daya wannan aya irinsu suna nan a cikin alqur'ani wurare daban-daban ko inda Allah yake cewa walau sha'a Allah la jama'ahum 'ala al-huda da Allah ya ga dama da sai ya tattara su gaba daya akan shiriya walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a da Allah ya su ya ga dama da duka wanda suke duniya gaba ɗaya sai su yi imani haka nan ubangiji yake cewa walau shi'na la'ataina kullu nafsin hudaha da mun ga dama da kowace rai mun ba ta shiriyarta walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk da Allah ya ga dama da sai sa al'umma ta zama al'umma guda ɗaya wato ta zama akan addini ɗaya tana bautar Allah saboda haka wannan ba mashi'ar ubangiji ba ce mashi'ar ubangiji ta gudana akan ya ba wa dan adam zaɓi tunda dan adam ya ce ya ji ya gani ya ɗauki amanar da Allah ya bashi tun lokacin da Allah ya yi halitta ya bujuro da amanar taklifi na cewa yi kaza bar kaza sama da ƙasa da duwar wasu suka ce ba za su iya ba dan adam ya ce shi ya ji ya gani sama da ƙasa da duwar wasu su sai suka bar abin bisa tafsirin ubangiji kawai ubangiji ya yi inda yake iya ga dama da su ya hore su akan abin da duk yake so dan adam ya ce shi zai iya ɗauka amma bai tuna cewa zai iya gamuwa da matsala ba zai gamu da matsalar san zuciyarsa zai gamu da matsalar shedanin mutane zai gamu da matsalar shedanin aljanu zai gamu da matsalar wato kyalikyali na duniya dukkanin waɗannan abubuwa masu gaba ne da ɗan adam wajen su ga sun hana shi sauke amanar da ya ɗauka inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula haka ɗan adam ya tari wannan amanar da ka yace zai ɗauka saboda sai Allah ta'ala ya bashi dama ya ɗauka sannan kuma ya bashi zaɓi ya aiko annabawa ya aiko manzanni suka yi ta wa'azi aka yi ta karantarwa littattafan Allah suka yi ta sauka masu karantarwa a bisa turbar annabawa suka yi ta zuwa suna ta karantarwa wa li kulli qaumin had babu wata al'umma ya face Allah ya turo mata mai karantar da ita to shi kuma dan adam aka bashi dama ko ya nan ko ya hagu ko ya dama ko ya hagu illa iyaka kawai duk abin da ya zaɓa to ya sani akwai sakamakon wannan zaɓin da ya yi ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقة
ga dai hanya nan an nuna masa in ya yadda ya bi imani ga sakamakon mu'mini in kuma ya ce a kafirci zai zaba to shikenan ya zaba inna atanna lizalimina nara ga kuma tanadin da Allah ya yi wa mai irin wannan zabi nashi Allah ta'ala ya ci gaba da cewa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun huwa allazi anzala minas sama'i ma'a shine wanda ya saukar da ruwa daga sama lakum minhu sharabun kuna da abin sha daga wannan ruwan wa minhu shajarun daga gare shi akwai itaciya ko kuma bishiyoyi fihi tusimun wanda a cikin su ne kuke kiwata dabbobinku yumbitu lakum bihi zar'a da shine Allah yake fitar muku da shuke-shuke wal zaituna wan nakhil da zaitun da itacen dabino wal a'naf da inabi wa min kulli thamarat da kuma fiskanin ayan itatuwa inna fi zalika la ayatan liqaumin yatafakkarun lalle a cikin wannan akwai gudar aya ga mutanen da suke tunani wannan shine rukuni na biyu na hujjoji ko ni'imomin Ubangiji da yawa dan adam wanda a cikin su kuma akwai hujjojin da suke nuna dayantakar Ubangiji da cancantar abauta masa shi kadai ba tare da an tara shi da wani ba rukuni na farko ya wuce sune al'an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u minha ta'kulun har zuwa karshen ayoyin da muka karanta a baya to wannan sune rukuni kuma na biyu wanda su ma ni'imomi ne da Allah ya maka kai dan adam wanda inda ka tsaya ka dora da waɗannan ni'imomin kaga irin halittar da Allah ta'ala ya kinsa a cikin waɗannan ni'imomin sun isa su sa ka saduda ka sallama wa Ubangiji ka bauta masa shi kadai ba tare da tare tara wani da shi ba huwa allazi shine wannan wato shi kadai ne babu wani tare da shi babu wani wanda ya taimaka masa babu wani wanda ya tallafa masa babu wanda yake shirka da shi wajen wannan aikin shi kadai ne shine ma'anar kawo huwa sannan kuma da allazi huwa allazi anzala minas sama'i ma'an shine wanda ya saukar da ruwa daga sama ana nufin shi ya saukar da girgije shi ya saukar ruwa daga girgije sama duk abin da yake saman ka a larabci sunan shi sama don haka kalmar sama anan ana nufin as-sahab ana nufin girgije wanda Allah ta'ala yake wato cika shi da ruwa kuma sannan ya kada shi ya je ya zubar da ruwan nan inda Allah ta'ala ya zaba ya zubar da ruwan sannan kuma wannan ruwan ya zama shine abin da za mu sha mu rayu ruwan da muke sha shi kansa aya ce daga cikin ayoyin Allah idan Allah ta'ala ya ga dama ya rike ruwan to ba za mu iya rayuwa ba rayuwa ba za ta yi ba dan dukkan wani abu mai rai ya dogara da ruwa wajen Allah ne da kullu shay'in hayy duk wani abu mai rai yana buƙatar ruwa don haka shi kansa ruwan nan da muke sha ne ba karaman ni'ima bace da Ubangiji ta'ala yayi maka kai dan adam afara'aytumul ma'a allazi tashrabun أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون وبنجي يجي أفرأيتم الماء الذي تشربون بقوا قروا لكم كي شابن أأنتم أنزلتموه من المزن كوكا سو كدشيني لك جرجتي كوكا سايد لجرجتي سما كوكا زود لجرجتي يسو كدروان أم نحن المنزلون كوكا هوني مكين بابو شكا قوايا سنأنسل Allah ce launa sha'u to da mun ga dama fa da Allahu ujajan ruwan da zai rika sauka daga sama sai mu san ya ce zama ruwan zalfi da ba zai sha'u ba in ka sha ma sai ya yanke maka ya dan hanji afala tashkuru laula tashkuru me zai hana ba ku gode wa Allah wato me zai hana ba za ku yi godiya ba ta hanyar ku bauta wa Allah shi kadai Allah shi yake muku wannan ya kamata a ce kun bauta masa bayan ruwan da za ku abin nan sha da Allah yake saukar muku daga sama da wannan ruwan kuma yake fitar muku da itatuwa da ƴaƴan abin nan da ingiliji da ciyayi waɗanda dabbobin kuma suke ci su yi kiwo su rayu ku samu naman da za ku ci ko ku samu dabba da za ku hau shi yasa ce wa binhu shajarun fihi tusimun ash-shajaru a larabci ana amfani da ita akan dukkan wani abin da yake bunkusowa daga ƙasa sannan yayi ainihin yayi sanda da wanda ma ba zai yi sanda ba yana yaɗo a ƙasa duk suna kiran shi shajar saboda haka alkala al'usur wato ingiriki ciyawar da dabba take ci shi ma larabawa suna kiran shi ash-shajar saboda haka kalmar ash-shajar anan ta kunshi
itaciya babba da za ta fito ta yi sanda kamar yadda raƙumi zai yi kiwo a manyan itatuwa wanda suke tashi su yi girma da kuma waɗanda suke ciyayi ne a ƙasa ƙasa suke bi ba su da sandar da take ɗauke da su to wannan su ma suna nan duk kuma dabbobinku suna ci da wannan wato ubangiji ya saukar muku da ruwan da za ku sha sannan daga wannan ruwan kuma ya samar muku da abin da za ku kiwata dabbobinku sannan kuma abincin da kuke ci wannan ruwan shine ya taimaka wajen fito da shi yumbitu lakum bihi zara da shine yake fito muku da shuke-shuke wal zaituna da zaitun wannan khaila da inabi ubangiji ya faɗi waɗannan abubuwa wannan khaila da dabino wal a'nab da inabi ubangiji ya faɗi azzar azzar shuke-shuke domin su ne jigon abinda dan adam yake ci to irin su abinnan masara shinkafa abinnan alkama irin su shinkafa duk abubuwan da suke azzara wanda da su ne suke fitar kwayoyi dan adam ya yi amfani da su wajen ya ci ya sha ya cika cikin sa aka fara da su domin su ne jigon abincin sa sannan aka faɗi azzaitun azzaitun daga nan ake fitar da laraba sukan fitar da ainihin mai wanda kuma shi yake taimakawa a yi wa abinda aka dafa miya kaga in tuwo aka yi za a samu kuma miya miyan nan ba za ta yi ba a ce ba mai to sai ga cewa kawai dai ana cin wani abu ne amma ba miya ba to sai ubangiji ya faɗi abinda za a yi wato matanin da kuma sharhin wato abinda za a yi tuwon ko shinkafar da za a dafa ko masarar da za a dafa ko ma menene sannan kuma aka faɗi abinda zai zama miyar shine wazzaitun sannan Allah ya faɗi wannan khila wal a'nab da an-nakhil wato dabino wanda yana daga cikin abin da balarabe yake takama da shi kuma abinci ne in ma ya rasa komai ya ci dabino ya sha ruwa shikenan ya samu abin da zai daure masa cikin sa ba zai bukaci wani abu ba sannan kuma itacen dabino yana da albarkatai da yawa wanda masu ta'amuli da shi sun sani ubangiji ya ambaci sannan ya faɗi inabi wanda yana cikin kayan marmari wanda kuma dan adam bayan ya ci ya koshi zai bukaci kuma wani kayan marmari da zai ci ubangiji duk ya faɗi waɗannan sanin cewa ambatan su duka ba zai yiwu ba saboda yawan su sai aka dunkule aka ce wa min kulli thamara saboda haka da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba da wanda za ku sani nan gaba da wanda ma ba za ku sani ba har ku koma lahira ubangiji shine ya fitar muku da shi ta hanyar saukar da ruwan sama kaga wannan wa min kulli thamara daidai take da abin da ya gabata a wajen batun dabbobin da ake hawa a ce wa yakhluqu ma la ta'lamu to nan ma wa min kulli thamara wani malami yace an ce min kulli thamara ba a ce wa kulli thamara ba don kulli thamara sai an je aljanna nan sai dai min kulli thamara sai dai a dan ci a dan yaga maka a dan takura maka amma ƴaƴan itatuwan gaba daya inda za a same su sai an je can nan misali ne ake baka na irin abubuwan da za ka ga sunfurin su amma fa kama suka yi a ido in an je na lahira ba irin wannan bane ayaba ko lemun zaki ko abarba ko menene za ka ci a nan karkaza ta in ka je ka ga mangwaron lahira ka zaci shi ne wannan da kake sha a nan yasa Allah ya ce yan aljanna lokacin da su yi aljanna kullum ma ruzuqu minha min thamaratir rizq qalu hadha alladhi ruzuqna min qabl wa utu bihi mutashabiha da an kawo musu kabakin kayan marmari suka ga ayaba suka ga inabi suka ga tuffa ce kai ai wannan muna cin sa shi wa utu bihi mutashabiha an zo musu ne da shi mai kama da juna dan ayi musu bazata da ya dauka ya kai baki sai ya san cewa ina a ce shi da can totuwa yake ci wa shi sai Allah ce wa min kulli thamarat da kuma daga dukkanin ƴaƴan itatuwa ubangiji yana fitar muku da su da wannan ruwa ba duba ubangiji sai ya fara gabatar da na abincin dabbobi sannan kuma aka faɗi abincinka sai da aka faɗi wa minhu shajarun fihi tusimun zama'atu yumbitu lakum bihi zara sai da aka faɗi dabbobi sannan aka faɗi ubangiji ya hada bayanin irin wannan a gurare daban-daban alqur'ani awalam yaraw anna nasuqul ma'a ila al-ardi juruz fa nukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yusirun ubangiji yake cewa awalam yaraw basu gani bane anna nasuqul ma'a muna koro ruwa ila al-ardi juruz
زوا بسشير أتا ونخرج به زرع مفتر مسدى شوكشوكي تأكل منه أنعامهم لدبوا من سداسو تشي وأنفسهم سوما وكما سوتي وتؤتكهم أبند ألا يكي فتر واتهنير والنلوى أكوي أبند يكي ندبوا من سني أكوي أبند يكي ناسني وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وروا عن أمركم إن في ذلك الآيات لأولي النهى وبنجي كتاب من سوكر مسدر من سوكر الوالد السماء سلمك فتر دا أزواجا من نبات شتى وتدنبوا بنوء إيدا بند بند إرلتا التي كلوا كتي وروا عن أمركم kuma ku yi kuki wata dabbobinku wato ku ci nasu ku ba dabbobinku nasu su ma su ci wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li an'amikum dan jin dadin ku da moriyarku da kuma dabbobinku anan dan annabi kada kai ka zauna kana ci gaba dabbaka gaba dabbaka cikin yunwa in har ka kana da dabba to ka sani ita ma tana buƙatar abinci yadda zaka ci kai ma ka ciyar da ita wasu suka ce amma gabatar da dabba anan dan a nuna girman haƙin wanda yake ƙarƙashin ka wanda babu yadda zai gise in ka ɗauko ka bashi to kakka manta da shi ko da zaka fara da kanka to ka fara da kanka amma kakka manta da shi ibda bi nafsika thumma biman ta'ud to ubangiji ya ambaci waɗannan abubuwa sai ya ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun lalle a cikin wannan akwai aya liqaumin yatafakkarun ga mutanen da suke tunani akwai aya akwai gudan dalili da yake nuna dayantakar Allah kuma yake nuna shi kadai ne ya cancanta abota masa inda a ce waɗannan da ake ta rigima da su akan tauhidi akan bautar Allah inda a ce sun tsaya sun kalli wannan ayar ko ita kadai za ta sa su fahimci Allah shi kadai ya cancanta abota masa shi yasa ubangiji anan yake yayi tauhidin ayar ta ce inna fi zalika laayatan bi kulli ayatin ba duk da zaka ga ai an fadi az-zar'a az-zaytuna an-nakhila al-a'naf wa min kulli min-thamarat dan anan maganar ruwan ake ruwan da aka saukar ba maganar abubuwan da suke fita a dalilin ruwan ba saboda shi ruwan zaka kalla ruwa ne ya sauka a ƙasa a doran ƙasa amma kuma abubuwa mabambanta iri-iri suka fito wanda kuma duk ruwa ɗaya suka sha amma wani mai zaki wani mai bauri wani mai gishiri wani mai daci kowanne sai ya ɗau ɗanɗanansa wani kuma ya ɗau launin ja wani ya yi kore wani ya yi fari wani ya yi baki haka dai kowanne kuma da launinsa wa fil ardi qit'un mutajawiratun وجنات من أعناب ونخيل وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون في الأرض قطع متجاورات الدوران قطع ينكن قطع نما سمق وتكى لجونا وجنات من أعناب دابون كينا نئن بي داسنا ديوا كما سنا قرقص لجونا وزرع ونخيل ده شوكشوكي ده دبينو قاتنا إلي إلي ده كنا غني رزقا بماء واحد سنوان وغير سنوان وانده توشن سدايا ده وانده كما تكون ايه ده توشن سا اكون ده توشن سدايا اما كما يا إيرك سا ديوا اكون كما انده كون ايه ده توشن سا رزقا بماء واحد كما انا شايد ده شيروا اهل ونفضل بعضها على بعض في الأكل اما سيمي في تساشي اتن ساشي وجن تنو وجن wato abin da zaka ji na zakin sa wannan da zaki wannan yake zaki wani abin daya ne ma dabino ne zaka shuka ko wani abu zaka shuka a gonarka sai kaga wannan yana yin dadi wannan ba dadi kuma duk ruwa din suke sha Allah ce lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga masu hankali to ubangiji anan yana jawo hankalin mu ne zuwa ga ayoyin da zuwa ga shi ruwa wanda da shi ne ubangiji ta'ala ya shayar da waɗannan abubuwa gaba daya amma suka fito mabambanta a wajen kamanninsu mabambanta a wajen dandanansu mabambanta a wajen gamsar da shi dan adam kansa shi yasa ubangiji ya dai ta ayar yace inna fi zalika laayatan liqaumin yatafakkarun ga mutanen da za su yi tunani dan a nuna maka cewa ganin abin da ido kawai ba zai sa ka gane hikimar da take ciki ba sai ka tsaya kai tunani
in baka yi tunani ba za ka gane ba ashe dukkan wani wanda baya bautar Allah to baya tunani dan da yana tunani da ya fahimci cewa waɗannan abubuwa da Allah ta'ala ya faɗa su kadai sun isa su nusan da shi akan cewa Allah ta'ala shine ya cancanta shi kadai kilo a bauta masa ka hada shi da komai sannan Allah ya ci gaba da cewa وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون سيركني نأفو نأيو يوم أبنجي na ni'imomin Ubangiji da yawa dan adam wanda kuma a cikin su akwai ayoyi dalilai waɗanda suke nuna dayantakar Ubangiji da cancantar abauta masa shi kadai a sadu da amika wuya gare ga umarninsa ce wasakhara lakumul laila wan nahar ya hore muku dare da yini washamsa wal qamara da kuma rana da wata wan nujumu musakharatun bi amri kuma taurari su ma ababan horewa ne da umarninsa inna fi zalika la ayatin liqaumin yaqilun lalle a cikin haka akwai ayoyi ga mutanen da suke hankalta anan Ubangiji ta'ala ya bar magana da tsirrai can an yi magana dabbobin ni'ima da muke ci mu hau aka zo aka yi magana tsiro da yake fitowa wanda shine yake biyo bayan dabban ni'ima wajen abin sai kuma aka zo maganar halittar abinda Allah ta'ala ya ajiye a sama na rana da wata da kuma yini hasken yini da muke gani da kuma dare da yake zuwa wanda su kansu su ma waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa guda biyar a cikin wannan aya manya-manyan dalilai ne masu tabbatar da ikon Ubangiji da cikar ƙudurarsa da kamalarsa wasakhara lakumul laila wan nahara washamsa wal qamar wasakhara lakumul laila wan nahara Ubangiji ya hore muku dare da yini wato zuwan dare da gushewarsa da zuwan yini da tafiyarsa wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah kuma wata ni'ima ce da Allah ta'ala ya yi wa dan adam saboda maimaituwar ta yau da gobe take sawa dan adam ma baya tunanin cewa ni'ima ce amma ya kaddara da yau za a waye gari duniya ta koma dare ne ba yini ko yini ne ba dare yaya dan adam zai samu rayuwar sa ciki ya zai samu ya zai ji rayuwar sa ya dabba za su ya tsirrai za su duk waɗannan abubuwa masu rai rayuwarsu ba za su tafi ba yadda ya kamata a ce dare ne kullum babu rana ko a ce rana ce kullum babu dare babu shakka dan adam zai shiga cikin wani hali mawuyaci kai rayuwar ma ba za ta yi ba wal ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi diya افلا تسمعون قل ارايتم ان جعل الله عليكم النهار سرمدا الى يوم القيامه من اله غير الله ياتيكم بليل تسكنون فيه افلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون افلا قل ارايتم كجاي امسك كجاي امسك كدوبا كجاي دا ubangiji zai sa muku dare ya zama sarmadan har abada ila yawmil qiyamati har zuwa ranar kiyama ya zama dare ne man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya waye ba Allah ba wani abu ne da kuke bautawa ba Allah ba da zai kawo muku haske afala tasma'un yanzu ba ku jin irin wannan abin da ake gaya muku kuma ku gaya mun ku bani labari ku duba ku gani da Allah zai sanya rini ya zama shine har abada ila yasarmada ilahul qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fi waye wanda ciki ya bauta zai kawo muku yinin da za ku a daren da za ku zauna a cikin huta waye zai kawo muku wannan afala tusiruna yanzu ku duba ba a ayat ta farko aka faɗi ji da ana magana akan ne akan dare a dare ji ya fi amfani ko sai yasa ta afala tasma'un saboda a lokacin magana dare yake dare kuma ji ya fi amfani da aka zo magana yini kuma da rana gani ya fi amfani ke afala tubsirun zuba kwa duba ba ku gani wa min rahmatihi yana daga cikin rahamarsa ja'ala lakum al-layla wan nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadli ya sanya muku dare ya sanya muku yini
litaskunu fihi dan kunu su a cikin dare ku huta bayan kun gama kujuba kujubar ku da fadi tashin ku da estuwatuwar ku ku dawo ku huta sannan wani tabtago min fadlihi da safi kuma abu ta tuwatuwa wala'allakum tashkurun wannan shine dalilin da yasa ubangiji duk yayi muku wannan wai ko kwa gode masa menene godiyar shine ku bauta wa Allah shi kadai kada ku hada wani da shi a wajen bauta to amma duk da haka sai kaga dan adam ana ta kai ruwa rana da shi tare da cewa gashi yana ta fantamawa cikin ni'imar Allah tare da cewa gashi ni'imomin ubangiji su suka kewaye shi tun daga kan halittarsa har zuwa abin da yake ta'amuli da shi a yau da gobe amma kuma ana rigima da shi akan ya bauta ma wanda yayi masa wannan ni'imomin shi kuma yana dakirewa yana cijewa yana cewa ba zai yi ba yana taurin kai wasakhkhara lakumul layla wan nahara kaga Allah ta yi amfani da kalmar sakhkhara wato ya hore muku wato da za a bar ku kare ba za ku iya sarrafa waɗannan abubuwa ba in ba dan Allah ya hore muku su ba ma'ana ya dora su akan wannan tsarin da suke gudana a kansa cewa wannan tsarin a kansa za su tafi kas su canza wannan tafsiri na ubangiji tunda su da man can ba su karbi wannan amanar ta yi kaza bar kaza ba taklifi da ubangiji ya bujuro musu saboda haka sai suka bar wa Allah zabi kawai ya zaba musu abin da yake so su yi saboda haka sai ya zaba musu ga aikin da yake so su yi to waɗannan ayyukan da suke yi ayyuka ne waɗanda ubangiji ya sa su yi wannan domin shi kuma dan adam ya samu wani dalili da zai ƙara jin girman ubangijinsa a zuciyarsa ya bauta masa sai yasa ubangiji yake ta inna rabbakum allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasitan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabaraka allahu rabbul 'alamin ubangiji yace inna rabbakum lalle ubangijinku allahu allazi khalaqa as-samawati wal-ardh shine allah wanda ya halitta sammai ya halitta kasa fi sittati ayyamin cikin kwanaki shida thumma istawa 'ala al-'arsh sannan ya daidaita bisa ga al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yana lillibe dare da yini wato ya kawo yini dan ya lillibe dare kuma ya kawo dare dan ya lillibe yini wato kowanne zaman kanshi yake wannan in yazo sai ya fatattaki wannan ya kawar da shi shi ma wannan in yazo sai ya fatattaki wannan ya kawar da shi ba wanda zai iya kubucewa dan kwansa ba wanda zai iya tsere wa dan kwansa la shamsin bagila an tudrika al-qamar wala al-layl sabiq an-nahar wala al-layl sabiq an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun wato la shamsin bagila an tudrika al-qamar bazayyu barana tariski wata wala al-layl sabiq an-nahar ma'ana sabiq an-nahar wato dare bazai iya kubucewa yini ba shine abin da ake nufi da sabiq ba wanda zai iya rigayar sa ba dama ai dai zai riga daya dole ne abin da ake nufi da sabiq yani ba zai iya kubuce masa ba ba zai iya tsere masa ba ta yadda ba zai riske shi ba ya rufe shi don haka kowannen su ya tsulubuhu hasitan yana neman dan uwansa da gaggawa da yazo sai wancan ya tafi Allah ya ce wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amrihi da rana da wata da taurari dukkanin su ababan horewa ne da umarninsa ala lahu al-khalqu wal-amru ala lahu al-khalqu shi yake da halitta ma'ana shi yake halitta na duka da kuke gani wal-amru dan haka umarni na asat ko a hana ka shi ma ya kamata ya zama nashi tunda har shi ne mai halitta to ya kamata kuma ya zama shi ne mai bada doka shi yasa ubangiji ya hada su ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin ubangiji Allah ubangijin duniya albarkatun sa sun yawaita haka wannan yana daga cikin albarkatun ubangiji Allah ya sanya waɗannan halittu domin su zama abinda dan adam zai yi lissafin shekara da su gudun rana a sama da gudun wata a sama dukkanin su ubangiji ya sanya su ni'ima ce dan adam yake amfani da ita domin yayi lissafin shekara ya gane lokuta ya san yau rana kaza gobe za ta zama rana kaza in an yi kwanaki kaza kuma ana da wata
in kuma an yi wata kaza ana da shekara sannan a cikin lokuta kuma na yau da gobe zai iya tantance yaushe ne lokacin azhar yaushe ne lokacin la'asar yaushe ne lokacin maghrib yaushe ne isha yaushe ne subh duk da waɗannan gudun rana din da wata zai yi amfani wajen tantance waɗannan abu wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila لتعلموا عدد السنين والحساب haka ubangiji yace don haka lissafin da ake yi na kalandar din nan duk ilimi ne da ubangiji ta'ala ya riga ya hore wa dan adam wanda da shi ne zai iya lissafa lokuta zai iya lissafa shekara zai iya lissafa abubuwan sun za iya kuma ta'amulin yau da gobe da su ta hanyar rubuta abin da ya shafi bashi ko wani alkawari da sauransu ubangiji yace inna fi zalika laayatil liqaumin yaqilun a cikin wannan akwai ayoyi kaga adan sai aka ce akwai ayoyi ba a ce aya ɗaya ba game da fada a ayat da ta gabata inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun nan sai aka ce inna fi zalika laayatin akwai ayoyi domin anan ubangiji ya faɗi abubuwan da suka kunshi dare da yini da rana da wata da taurari waɗanda suke gudu a cikin sararin samaniya kaga ba abu ɗaya ya faɗa ba wajen abu biyar ya faɗa abu biyar ɗaya da rassa da yawa dare zai zo haske abin nan duhu ya taho a yini ya zo haske ya zo sannan rana ga ta nan tana gudu ta jiri da mustaqarrin laha tana zuwa har inda Allah ta'ala ya tsayar da ita ko ya ba ta izinin ta je sannan kuma ga wata shi ma yana zagayawa a cikin falakinsa sannan ga taurari taurarin nan akwai waɗanda suke tsaye akwai masu gudu wanda ubangiji ta'ala ya sanya mu kowanne aikin da yake yi kowanne tauraro da aikin da yake yi a doron ƙasa ubangiji ta'ala ya sanya masa aikin da zai a sararin samaniya suna nan akwai as-sayyara akwai as-sawabit akwai wanda suke tsaye akwai kuma wanda suke gudu ubangiji ya sanya su ya kuma tsara musu yadda za su rika kai kawo ɗinsu ba sa ragewa ba ta karawa dukkanin su suna karkashin ifan Allah ta'ala shi kadai ga garbadau dukkanin su kuma horewar sa ce saboda ka kaga anan ayoyi ne ba guda ɗaya ba shi yasa aka yi jam'i aka ce inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke masu hankalta can da farko aka ce yatafakkarun nan kuma sai aka ce yaqilun domin duk mutumin da yayi tunani to zai hankalta ma'ana shi tunani kofa ce zuwa ga samun hankalta zuwa ka gane wani abu da hankalinka ba za ka kai ga ganewa ba sai kai tunani ta hanyar tunani kuma sai ka gane hankalinka ya karba hankalinka ya fahimta shi yasa abun ya zo mataki aya farko aka fara da tunani aya ta biyu kuma aka fara da hankali domin hankalta sama take da tunani wani za a ce yi tunanin yayi amma sai ka gano komai sauraka shi tunanin matakin farko ne na ka kai ga hankalta wani zai yi tunanin amma ba lalle ya hankalta ba to shi yasa ubangiji a mataki na biyu kuma kasancewar mataki na biyu yana buƙatar zurfafa tunani sama da na farko sai ubangiji ya cike shi da kalmar yaqilun wato su hankalta aka yi amfani da kalmar aqlu ba alkalmar fikru ba domin alkalmar aqlu suna cewa ta fi wajen ta'ammuli da tadabburi sama da kalmar at-tafakkur saboda ubangiji ya amfani da ita anan sannan ubangiji ya ce wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu inna fi dhalika laayatan liqaumin yadhakkarun wa ma zara'a lakum fil ardi kuma da abin da Allah ya halitta muku fil ardi a doron ƙasa muktalifan alwanu wanda yake da mabambanta launuka inna fi zalika laayatan liqaumin yadhakkarun lalle a cikin wannan akwai aya ga mutanen da suke wa'azantuwa ga mutanen da suke tintintini su wa'azantu wannan shine rukuni na hudu na hujjojin ubangiji da ni'imominsa da ayoyinsa da ya kawo waɗanda suke nuna kamalar kudararsa suke nuna cancantar abauta masa shi kadai kada a hada wani da shi wanda kuma wannan ita su ne matashiyar karatunmu a gobe insha Allah
da fatan abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada abinda muka yi na kuskure Allah ya yi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.